ita darajar thaniya ya yi magana akan sallama ilimi zuwa hal da sallama nufi zuwa mukashafa da sallama zane zuwa hakika. Daraja ta uku kuma ya yi magana akan sallama duk abin da yake kuma bayan Allah zuwa Allah ba tare da ganin sallamawa ba, wato mutum ya ga cewa ba shi ne ya sallama kansa ga Allah ba, Allah ne ya sallama shi gare shi. Wayan magana na fana'i, saboda muka ga cewa tunda an samu abin da ake bukata wajen fahimtar menene taslim ga dai gama garin musulmi, waɗannan magana na falsafa tasawuf, amma watakila nan gaba in an dawo littafin nan insha Allah, ko kuma an samu lokaci a wani darasi akan irin waɗannan wanda za a bayar ga wanda yake da sha'awar ya shiga zurfin sufanci. Amma wannan shine a takaice darajar thaniya da thalitha na taslim wanda muka sallake. To mun riga mun shiga cikin babu sabr, kada mu dinga gaban mu na baya. Mun kawo inda malam yake cewa a haƙuri nau'i uku ne. Yace sabrun ala ta'atillahi wa sabrun an ma'asiyatillahi wa sabrun ala imtihanillahi. Haƙuri akan da'a ga Allah subhanahu wataala, wato mutum ya haƙuri akan aikata abin da Allah subhanahu wataala ce masa ya aikata, shine na farko. Sannan haƙuri akan barin abin da Allah ya hana. Zuciya kana son ta abu amma Allah ya hana, kai haƙuri ka dage kada ka aikata. Na uku, haƙuri akan jarrabawar Allah. Wannan ba cewa aka kai ba, ba cewa kai da kai ba, amma kana zaune abin da Allah ya kaddara maka zai same ka. Arziki ne da rashin sa, rayuwa ce da mutuwa, lafiya ce da shi lafiya, kuma jarrabawa tana zuwa. Ba wai jarrabawa ba wai abu mai wahala ba ne kaɗai jarrabawa. Allah yana jarraba ka da abin da yake mai daɗi. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. Dan adam kafiri, dan Allah ya jarrabe shi, ya karrama shi, ya sa cikin ni'ima, sai ce Allah ya jarraba ni, bai Allah ya ɗaukaka ni. Wannan dukiyar da wannan mukamin da wannan ɗaukakar jarrabawa ne. A ga yaya za ka yi da wannan ni'imar da Allah ya baka.